na san ranki ya ɓaci amma ki haƙuri. Ya tururuwar kwarkwasa ruwan kwakwar gori ban zuciyata, ya kulkin dukan dankalin barabas ban zuciyata. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Me nama nawa ne nama? 300. Okay, to zuge guda uku. Guda uku. Guda uku? Ban canji na mana. Allah gashi. Ka cika haya. Baban malam ba. Kowa yace ka ban masa. Ga dai suna abubuwan tafi. Yawa. Hajiya gashi. Yawa jeki kawai sai na zo jeki da abin ba zai gagara ba jeki. Kai lafiya na sallame ka tun dazu? A wannan ba rigima ka bace. A wannan rigima ba ta ka bace. Ba ta ka ba ta bace, amma dai ka san tuku ba ta ake a nan ko? Ban kuɗi na. Wallahi ba ni da ka da ni. Wallahi ba ban kuɗi na. Wallahi da ka. Wai wace rigima ce ake ban sani ba. Zumbudi Comedy. Domin samun sababbin shirye-shiryen masu matuƙar nishaɗantarwa ku shiga channel ɗinmu da ke YouTube. Zumbudi Comedy. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode muna tare da ku.